muna kira ga duk batijjani a ko ina yake a Najeriya, duk wani malami ko a local government ɗinku ko a garinku ko a ƙauyenku da ya yi wani abu na cin mutunci da ya kama sunan wani malami na ɗariƙa, muna son a turo mana, a kawo mana sunansa, kuma a kawo mana kit'a kilif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘yan uwa musulmi a faɗin duniya wanda suke tare da ni a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi maratan thaniya. A wannan takaitaccen jawabi zan yi dangane da abin da ya faru da ɗan uwa a Sheikh Abul Fatih As-Sani na Bauchi, dangane da wani bidiyo da ya fita a jiya na hukumar DSS da suka ɗauka tare da tuɓe masa riga da kuma neman jawabai na ban haƙuri da ban afuwa daga gurinsa zuwa ga iyalan Jafar da Albani. To alhamdulillahi, saƙon da zan yi abu guda uku zai ɗauka. Na farko, saƙo ne na musamman zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya a ko'ina a faɗin duniya da faɗin Najeriya, gaba ɗaya, da su san cewa wannan abin da ya faru da Sheikh Abul Fatih ba wani abu bane wanda wato abin da zai zamanto abin tada hankali ne kamar yadda suke sawwarawa. Wani abu ne wanda alhamdulillahi nasara ne da kuma daraja Allah Ubangiji ya kawo a daidai wannan gaban, cikin abin da aka ɗauka lokaci sama da shekara 30 ana yi dangane da magabata da malamai da sauransu. Yanzu kuma an zo wani gaba da insha Allahu Sheikh Abul Fatih ya fansar da kansa domin a sayo mutunci wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da manya-manyan waliyan Allah da manya-manyan zababbun bayan Allah da aka yi sama da shekara 40 ana cin mutuncinsu. To wannan ba abu bane wanda da mu daga hankali muna ganin cewa shi kenan wato daraja ya zuba ko mutunci ya zuba ko wani abu. Sheikh Abul Fatih ba sata yayi ba, ba zina yayi ba, ba luwaɗi yayi ba, ba bandit yayi ba, ba wani abu yayi na terrorism ba. Wani abu ne wanda aka ɗauki lokaci sama da shekara 40 ana yinsa ga mutane masu mutunci, wanda sun fi Jafar mutunci, sun fi Albani mutunci, amma su kimansu bai kai a ɗauki mataki a kansu domin a kare musu mutunci ba. He yanzu ne lokaci ya kai wanda ake so a nuna wa mutane cewa da Jafar da Albani suna da wani mutunci na musamman wanda sauran malaman da sama da shekara 40 ake afka wa mutuncinsu da kimansu da darajansu ba su da shi. Wanda hasali ma shi Albani shine shugaban afka wa mutuncin masu mutunci a shekarun da suka shige, wajen zage-zage da aibatawa da kushewa ga wanda sun haife shi, sun yi jika da shi, sun yi tattaba kunna da shi, sarakunan gargajiya, 'yan siyasa, babu wanda bai bari ba. Wanda a yanzu idan ka bi za ka sami kilif sama da guda 1000 na Albani da yake batanci ga manya-manyan mutane masu daraja, yake faɗan abin da idan za a ɗauko shi a kabarinsa a ce masa ya kare wannan abun ba zai iya karewa ba. Amma yau an zo gaban da wato babu wani maganan hujja, hakika ta fito wudu hashamsi fi kabadis sama, don haka ana son a toshe wannan hakika, ana son a kama kwakwalen mutane a kai su zuwa ga neman zubar da mutunci. To ai ba zubar da mutunci ba ne, wannan abu ne na gaskiya wanda alhamdulillahi Sheikh Abul Fatih a ranar juma'a da ya shige karfe 9 ya kira mu ya ce mana, ni da Sheikh Muhammad Nasir, ya ce mana gashi nan hukumar DSS sun gayyace shi sun ce ya zo. To muka ce mu je, muka taru, an gayyace mu bai kai da awa ɗaya, an gayyaci Sheikh Abul Fatih bai kai awa ɗaya ba, muna wajen bai kai awa ɗaya ba, ma'ana an yi kiran ya kai karfe 10 da wani abu, zuwa karfe 11 min isa wurin. Bayan mun isa aka yi abubuwan da aka yi, alhamdulillah ba wani zagi ko duka ko cin mutunci. Muna zuwa suka ce kawai statement ne zai bayar, mu jira shi. Muka ci gaba da jiransa na wani lokaci har zuwa lokacin juma'a. Muka ce mu limamai ne, za mu je mu yi sallah wa mutane.
muka yi sallah muka dawo. Bayan mun yi sallah mun dawo sai aka ce ba a karasa ba, akwai abubuwan da ake shigarwa, wanda alhamdulillah mun zo da lauya lokacin, mun zo da barista kuma babban barista ne, amma kuma ikon Allah ba a saurari baristan ba, ba a bashi ya faɗi ya tambaya domin ya ji akan me aka gayyace shi ba, ba a bashi ya tambayi malam Abul Fatih akan me ake ba, kawai an zo ne aka tafi, wanda muna ganin barista da lauya yana da daman da zai shiga ko ina ne a abin da ya shafi hukuma domin ya bi ba'asin wato claim din da ya zo ko wani mai laifin da ya zo yana son ya ji akan me aka gayyace shi, amma ko ɗaya ba a bari ba, wanda alhamdulillahi mu dama ba a san mu da tada tarzoma ko tada rikici ba. Mun ba da guri har zuwa wajen karfe 6 shaura malam Abul Fatih ya kira mu ya ce an gama. Bayan mun zo sai muka ce masa me yake akwai, ya ce an tambaye shi akan me yayi magana akan Albani, ya fito da videos din da ya magana akan Albani, gashi nan wannan maganan da yayin, wannan maganan da yayi magana ne da yake nuni akan ta'addanci, wannan magana da yayi magana ne da yake nuni akan dogaro da waɗannan ne yasa na faɗa. Kuma kafin Sheikh Abul Fatih ya faɗa an samu wanda ya faɗa, wanda ya faɗan nan kuma yana nan ba a kama shi an hukunta shi akan ya faɗa ba. A Kano ɗaya ne daga cikinsu ya fito ya ce babu wanda suka koyar da ta'addanci da zubar da jini da kaza da kaza da kaza kaman wane da wane, ya ambaci Ja'far da Albani, amma yana nan lafiyansa kalau ba a hukunta shi akai ba. To sai muke ganin cewa ainihi abun ba wai ana so a ce me yasa aka faɗi wannan maganan bane, a'a ana so ne an ga sautin malam Abul Fatih yana kaiwa zuwa ga yanda suna ganin wani abu ne matsala a gare su, don haka suke so a toshe wannan sautin, don haka suna son su yi amfani da hanya na zubar da mutunci a kai, wanda alhamdulillahi kamar yadda na faɗa ba wani tsawa ko zagi ko wani abu. Suka ce masa da a shiga na wani waje nan ba a shiga sai an tuba riga kaza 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 da lallabi da komai. To shi malami ba abin da yake so ya kare kamar kimansa da mutuncinsa, kuma malami ba abin da zai bashi matsala kamar yayi fada da hukuma. Duk wanda zai fada da hukuma mara wani an ce yau ga wani kotu ce ta gayyace shi yaki zuwa kotun, kotu ta ce ta ba da waran diyan da aka ganshi a kamo shi yana nan, amma mu babu wanda zai ce mun taba fada da hukuma ko mun yi barahasa ko mun yi sa'insa da hukuma. Duk maganan da muke tattaunawa in hukuma ta shigo ciki ko bamu da gaskiya ko muna da gaskiya mukan yi shiru, mu bar hukuma ta yi aikinta, ita daga karshe binciken ta ya bayyana mata me yake akwai. Shi yasa ba mu tsoro ba mu shakka duk yanda za a gayyace mu ko a kira mu ko a ce za a zo a ji jawabin bakin mu, wallahi ba mu shakka. Daga nan zuwa Amurka za mu tashi mu je, sabila da mun san idan da hujja za mu kare kanmu, to ba mu tsoron wani abu in dai da hujja ne. Idan kuma wani abu ne na cin zarafi da cin mutunci, wannan kuma alhamdulillah rabbil alamin duniya alƙali ce tana gani ai. To da farko gaban da maganar da nake so ne a farko shine ina son na bada haƙuri ma duk musulmai, dan na san ba iya 'yan tijjaniya ne, dan na san wallahi ba iya 'yan tijjaniya bane suke fa'idantuwa da saƙonmu da saƙon da Sheikh Abul Fatih yake isarwa da sauransu. Al'umman musulmi ne a faɗin duniya, sai dai wasu waɗanda su kuma a gurinsu abinda suke karewa kenan manhajin cin mutunci da ɓatanci ga masu mutunci, to su kuma a gurinsu ba su san abin da yake yi. Don haka ina ba ku haƙuri, kusan cewa wannan ba tasgaro ba ne ga rayuwar Sheikh Abul Fatih, daraja ne. Sheikh Abul Fatih ya zamo fida'i ga martaban manzon Allah, ya zamo fida'i ga martaban bayan Allah, ya zamo fida'i ga martaban mutuncin masu mutunci, kuma an yi walƙiya. Walƙiyan da aka yi shine ashe mai cin mutuncin mutane wai baya son a taɓa shi, mai zagin mutane baya son a zage shi. Wannan wani irin aiki ne? Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kai da ka karar da rayuwanka akan fada da mutane da cin mutunci masu mutunci, wai ka ce wai kai baka san inna kattan nasa na kaduka wa in taraktahum tarakuka wa ghayru taqiyin ya'muru an-nasa bit-tuqa dabibun yidawi wa dabibu saqimu la tanha an fi'lin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Idan na san dan zagi baban wani, to in an zagi baba na hankali na ba zai tashi ba. In na san dan zagi uwan wani, in an zagi uwata hankali na ba zai tashi ba. Wannan shine ka'ida ta rayuwa. In za ka aibata mutane to kasancewa kai ma za a aibata ka. In naqattan nasa naqaduka wa in taraktahum tarakuka.
Albani ya karar da rayuwarsa cikin cin mutunci da farma mutane masu daraja, musamman mu yanzu Sheikh Dahiru Usman Bauchi shehinmu, Sheikh Ibrahim Inyas shehinmu, wasu irin kalmomi ne Albani bai yi amfani da su ba wajen bata waɗannan bayin Allah. To amma alhamdulillah rabbil alamin, yan uwa ku kwantar da hankalinku. Magana na biyu kuma shi kansa su kansu malamai masu da'awa, masu wa'azi, muna son mu faɗa muku cewa ya kamata a ɗauki sabon tsari domin haramta ma duk wani lalacaccen mutum mai cin mutuncin mutane, tunda hukuma ba iya hukumar salafiya bane, hukuma na kowa ne. don haka duk wanda aka zage shi ko aka ci mutuncinsa ko aka zagi malaminsa, an nuna mana muna da right mu ɗauki doka na kaiwa ko kuma mu ɗauki daman kaiwa ƙara domin a bi mana kadunmu. Saboda haka kar mu yi ƙasa a gwiwa, duk wani wanda yake da kilif na cin mutuncin shehinsa ko malaminsa, da Allah ya fito mana da shi, za mu ƙarfafe shi a kai. Yanda za a bi, dama mu burinmu shine a daƙila zagin kowa da cin mutuncin kowa, a bar kowa ya iyar masaƙonsa, wanda ya gane, wanda bai gane ba ya gane wanda ya gane. Burin mu kenan. Don haka kafin a je wannan mahaɗan multaka ɗin da za a bar taɓa ma juna kowa, sai an hukunta waɗanda suka yi laifuffuka, sai an hukunta waɗanda suka yi cin zarafi, sai an hukunta wanda suka yi zagi. Dole ne masu mutuncin da aka ci mutuncinsu sai an bi kadinsu, an nuna suna da mutunci, kuma muna son mu ga an yi abin da ya dace akan wannan, domin a nuna mana hukuma na kowa ne, ba na wata ƙungiya ba ne. Abu na ƙarshe kuma, abin da su hukumar da yasa suka yi, idan daidai ne sun sani, idan ba daidai ba ne sun sani. Ba mu ne masu ta'aliki akan kun yi daidai ko ba ku yi daidai ba, amma alal aƙalli muna son a mana adalci, alal aƙalli muna da hukumomi, mu ma muna da 'yan uwa, muna da 'yan ɗariƙa a cikin hukumomin Najeriya, tun daga kan presidential har zuwa state har zuwa local governments. Babu yanda da ka je baka samu jama'an mu a wannan gurin ba. Kuma wannan 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa ɗin da suke dukkanin ɓangarori na shugabanci a Najeriya, suna nan, muna tare da su, muna waya da su. Idan hukumar DSS abin da suka yi daidai ne, to alhamdulillah ba su da fargaba a kai. Idan kuma ba daidai ba ne, zai iya zamowa suna da fargaba a kai. Amma ba mu da wani tsari na sa'insa ko cece kuce ko zage-zage ko martani tsakaninmu da hukuma. Mu tsakaninmu da hukuma abin da ta yi sai mu karɓa. Idan mun karɓa sai mu duba, in mun duba sai mu miƙa sama, mu ma muna da na sama, su duba su gani duk abin da na sama suka ce a yi shi za a yi. Kuma muna da duk wani shiri, duk wanda yake tsammanin muna zaune kara zube ne, ba mu da wani tsari, to ya tashi a wannan mafarkin. Mun daɗe da shige nan, don idan ba don mun shige nan ba da ba mu zo wannan gaban ba. Ba mu tsoron kowa sai Allah, ba mu shakkan kowa sai Allah. Duk abin da wani zai zo mana da shi a hannu ya miƙa mana, mu ma muna da wanda za mu miƙa masa a hannu. Saboda haka abin da za mu faɗa wa mutanen duniya shine, dangane da abin da DSS suka yi, alhamdulillahi ba mu yi fada da su ba, alhamdulillahi ba mu yi zage-zage da su ba, alhamdulillahi tsakaninmu da su akwai girmamawa da mutuntawa. A cikin DSS din ma akwai jama'anmu. Don haka idan abin da suka yi na wannan abu da kansu suka ce wallahi sun ɗauki wannan abu ne domin su ajiye shi a matsayin document, ba sun ɗauka ba ne domin su yada, daga ƙarshe suka zo suka yada, wanda muka kalli haka a matsayin cin amana lambawan. Amma kuma wasu sun ce mana ai ba abun mamaki bane, sabila da su ba a wani kulla amana. To akwai Allah na farko, na biyu hukuma ma akwai hukumanta, na uku mu ma kuma muna da tsare-tsaren da muke bi, domin mu gane cewa hukumar DSS ta al'umman Najeriya ne gaba daya, ko kuma na iya waɗannan mutanen ne. Muna da hanyoyin da yanzu haka mun shirya, alhamdulillah. Don haka 'yan uwa, muna rarrashin ku kwantar da hankalinku. Abinda zan ce muku ma wanda ba ku sani ba shine, damuwan da kuke ciki da tashin hankalin da kuke ciki yafi wanda shi Sheikh Abul Fati yake ciki. Ba abin da ya dame shi, ba abin da ya ɗaga hankalinsa. Ka duba bidiyon da ya yi jiya, ya yi magana ne cikin natsuwa, wanda kai idan ka ga abin da ake yadawa, kai ka da ka kamo bidiyo ka ga an yi wani abu ko an kama mutum ko an bige shi ko wani abu,
wallahi ko zagi babu, ko cin mutunci, kawai iya abin da ake nufi dama shine a nemi a kaskanta shi. To ai wanda Allah ya girmama shi ba wanda zai iya kaskanta shi. Sahabun manzan Allah fa, Alu Yasir, ka je ka tambaya ka ji irin wahalan da suka sha. Sumayya matan Yasir ya kai ga ana ɗauko mashi a saka a farjinta, a yaya farjinta, a saka ana yayyanka tsakanin farjinta akan me? Akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu irin mashakka da wahala da ba a sha ba. Wannan hanya ne na da'awa, shan wahala da damuwa da sauransu, wanda ku jama'anmu idan da za a buɗe muku tarnaƙin da muke ciki da abin da ake karewa na mahara daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin su ga kaiton jama'anmu, wallahi in an buɗe muku wani abin ba ku iya bacci ba ma, ba ku iya bacci ba. Idan ba ku sani ba, waɗannan mutanen kullum cikin kai ƙara suke. Mu ba mu kai ƙaran kowa ba, amma kullum cikin kai ƙara suke, wanda kuma mu mun tsaya ne muna jiran mu ga gudun maƙaryaci, iya gudunsa, daga gudunsa kuma sai mu nuna masa a zamanance ma a wayance mun shirya shiri da kyau, domin da muguwar rawa gwarakinta. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi ku shaida cewa Malam Abul Fati na cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, baya cikin wata damuwa, mu ma ba mu cikin wata damuwa. Sai dai kawai abin da muke faɗa muku, wannan wani ƙofa ne wadda ya shiga babba, domin Allah Ubangiji ya nuna shi a matsayin gwarzon da ya fansar da kansa da mutuncinsa domin kare manzan Allah da kare bayan Allah. Wannan kuma nasara ne a gare shi, muna taya shi murna, ba abun bakin ciki ba ne wannan. Sannan kuma mu daɗa saka ido, muna kira ga duk batijjani a ko ina yake a Najeriya, duk wani malami ko a local government ɗinku ko a garinku ko a ƙauyenku da ya yi wani abu na cin mutunci, da ya kama sunan wani malami na ɗariƙa, muna son a turo mana, a kawo mana sunansa, kuma a kawo mana kilif na maganan da ya yi. Insha Allahu muna da tsare-tsare wanda muke ɗauka. Sannan kuma magana na ƙarshe da na faɗa, hukuma ma da hukumanta, idan DSS abin da ta yi daidai ne, alhamdulillahi ba ta da fargaba. Idan kuma abin da ta yi kuskure ne, ba daidai ba ne, ya saba ma doka, to shikenan muna neman wannan dokan ta bi mana kadunmu. Wannan shine kalaman da zan yi insha Allahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Allah ya kara mana san manzan Allah. Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akhiz bil jarira wa lam yahtiki as-sitra, ya azim al-afwi wa ya hasan at-tajawuzi, ya mubtadi'an bin ni'am qabla istihqaqiha, ya rabbana wa sayyidana wa khaliqana wa maulana, nas'aluka alla tushawwiha khilqatana bi bala'i ad-dunya wa la bi azabi al-akhirah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.